Bahaushe ce Allah wadar naka ya lalace wai dakin dawa ya ga na gida. Ashe idan jama'a suka lura da kyau sakamakon da za ku fitar a cikin wannan zanga-zangar da aka yi akwai abin lura guda ɗaya. Tun lokacin da matasa suke ta kokin cewa akwai yunwa za su fito zanga-zanga gwamnati bata ɗauki mataki ba bata ce musu komai ba. Na biyu ran da aka fara zanga-zangar nan mutane suka shiga cikin tashi hankali aka dinga kone-kone aka dinga kaza maimakon gwamnati a lokacin ta fito ta yi wani maganan kwantar musu da hankali sai ba ta yi musu maganan kwantar da hankali ba. Amma idan kuka lura wani abin al'ajabi da ya faru a cikin wannan zanga-zangan da kuma tashi hankalin da talaka suke ciki wanda ya janyo hankalin gwamnati shine abu guda ɗaya tak. A matsayinka na kai mutum ɗan adam talaka ko kai mai kuɗi ne ko kuma wanda Allah ya rufa masu ka je ka zauna ka tunanin wannan abin da kyau. Wannan tutan da matasa suka dinga ɗagawa na Rasha shine ta da ma gwamnati hankali, shine janyo gwamnati ta yi magana akan cewa duk wanda ya sake ɗaga wannan tutan za su ɗauki mataki a kansa ko kuma harbe shi. Ka duba wani abun mamaki, ɗaga tutan nan kaɗai shine janyo hankalin gwamnati. Yunwan da mutane suke ciki bai dame ta ba, rashin tsaron da ake ciki bai dame ta ba, kashe-kashen da ake ciki bai dame ta ba, mutane na kaman barna kasuwancin su wanda basu ji ba basu gani ba bai dami gwamnati ba ta yi magana kan wannan ba. Kai tsaye abin da ya tsoratar da ita shine wannan tutan naka daga. Allah wadaran naka ya lalace jakin dawa ya ga na gida. Ashe kenan idan muka lura da wani abu ɗaya nan ya kamata a ce talaka wanda za a zo a raba maka taliya a raba maka kaza idan lokacin zaɓe yi a baka naira 1000 kaza a ce gashi ku je ku zaɓi wani ku saci akwati. Lokacin da ka yi hankali yayi. In ka ga dama ka yi hankali in ka ga dama kada ka yi hankali gobe kuma a ƙara kawo maka indomi a ce gashi ka je kai zaɓi sai ka je ka zaɓa ka dinga jin daɗi an baka indomi. Allah subhanahu wataala ya kiyaye gaba. Allah subhanahu wataala ya kiyaye gaba. Bahaushe ya ce kukan kuciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. To jama'a akwai wani abu mamaki ga wannan yarinyar da ake ganin ta wanda nake so magana akai. Ta fito tana faɗa da addini, ta fito tana wasu maganganun wanda ba su dace ba, kuma ta fito tana wasu maganganun wanda ƙarshen maganan ma gabaki ɗaya idan ka zo na ka yi istinbaɗi wannan magana daga ƙarshe aka ce ka yi summary ɗin wannan kalman za ga kafirci ne ma gabaki ɗaya maganganun. Na ɗaya tana bayani akan koyi da abin da ya shafi Saudiya wajen mata su fito rashin sa hijabi da sauransu. Ga bayanin ta ku ji da kyau. Abin da aka koya muku kenan, to amma ina so ku je ku yi bincike princesses na Saudi Arabia, Jordan, Qatar, Dubai, duk dai kasashen musulman nan inda musuluncin ya fito shi kansa Saudi Arabia suna yawo babu dan kwali, suna dressing yadda suke so. Inda aka dauko addini aka kawo muku, ku kuna so ku ce kun fi su son addini nan ne ko kuma kuna so ku ce ku kun fi su sanin addinin su, saboda addinin daga wurin su yazo. Abu kadan mutum in yayi sai ku tashi ku kafirta shi, wai ku a dole wai ku wai musulmai wai ku an ba ku an muku alƙawari da aljanna, ku je ku yi na ku. To wannan kenan a cikin alqur'ani Allah subhanahu wataala yana cin manzansa sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabi qul li azwajika ka faɗa matayenka wa banatika da ƴaƴayenka mata wa nisa'il mu'minina da matayen mu'minin duniya baki ɗaya yudnina alayhinna min jalabibihinna su sanya ko kuma su shigar da kawunansu a cikin hijabin su har ƙasa. Zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan ne fi kusanci a dinga gane su ta yadda ba za a dinga cutan su ba ko kuma a dinga musguna musu. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Lalle Allah ya kasance mai gafara mai jin kai. Ita kuma tana bada umarni a dinga koyi da Saudiya, a dinga koyi da wasu kasashe saboda menene ba su sawa. Kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisi sinfani min ahli an-nar lam arahuma qawmun ma'ahum siyaqun ka aznabil baqar yadribuna biha an-nasi. Annabi ke cewa mutane guda biyu ɗan wuta ne ban gansu ba. Na ɗaya wasu mutane suna riƙe da bulala suna kaman bindin shanaye suna dukan mutane da wannan bulalan. Sai na biyu kuma wani sa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka aslimatil bukhti la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha. Haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Annabi ke cewa da kuma mataye ga sunan kasiyatun ariyatun
suna sanye da tufafi amma tsirara suke tafiya. Waɗannan matan da ke cewa ko mata yin musulmai ku dinga koyi da su, shin sun hadis ne ya tabbata kansu ko bai tabbata ba? Ma'ilatun mubilatun, karkatattu ne kuma suna karkatar da al'umma. Mace za ta zo ta wuce da kwas takalmi kwas wanda kuma haramun ne ma mata ta irin takalmin nan ma. Wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, haka Allah ya faɗa cikin suratul nur. Kada mata su dinga tafiya akan hanya suna dukan kafafun su, saboda dinga jin karan kafafun su, saboda abubuwan da suke sanye shi na tufafi mutane su dinga gani. Allah ya haramta irin wannan takalmin wanda mata ma suke samu mai kwas. Amma kin yanzu kin ci dinga koyi da mata yan Saudiya da wasu, me ya mu da su? Me ya mu da su? Allah ya turo mu ne mu koyi da su ne? Allah bai turo mu koyi da kowa ba sai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddaa'u 'alal kuffari ruhamaa'u bainahum. Kizo ki ce mu koyi da wasu mata yan Saudiya ko kuma mata yan waye, me ya mu da su? Mun san su ne? Mun san su ne? Daga cikin kaset ɗinta ta yi kaset na minti 5:47, ba duka ya kamata in samu ku ba, sai dai ɗauki gaba wanda dama nake so in magana kai in ta muku bayani akai. Daga ciki ta dinga magana akan wai an muku alƙawarin aljanna. Ku tashi ku kafirta shi, wai ku a dole, wai ku wai musulmai, wai ku an muku alƙawari da aljanna. Ku je ku yi naku binciken, ku je ku gani. Duba sigan kalmar ta jama'a, wai ana muku alƙawarin aljanna, ana karkatar da kwakwalwanku daga addini komai addini, wato an muku alƙawari da aljanna. Wannan jumla a wajen malaman nahwu idan za a gina shi za a ce da shi mabni lil majhul, amma za a ce fa'il ɗinsa waye kenan? Allah take nufi. Wai ana muku alƙawari, wato ƙarya kenan Allah yake yi. Allah ƙarya yake kenan. Ana muku alƙawarin aljanna, ana karkatar da kwakwalwanku kenan. wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima wallahu yad'u ila daris salam. Allah na kiran ku zuwa ga aljanna, ke kuma kina cewa ana muku alƙawarin aljanna, wato ƙarya ne kenan. Wa'ada Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Alƙawarin Allah ne kuma Allah bai taɓa saba alƙawarin Allah. Ni a matsayina wanda nake miki magana, kuma nake miki magana matsayin yarinya karkatacciya wacce baki da tunanin da hangen nesa, tabbas alƙawarin aljanna tabbas ne, kuma idan muka bi shi da gaske kamar da umarce mu, insha Allah ta'ala sai mun shiga aljanna. In Allah da sai mun shiga aljanna. In Allah da sai mun shiga aljanna. Aljanna ba tamu bace, ba ta kowa bace, ta Allah ne. Yudkhilu man yasha'u fi rahmati wa zalimina adda lahum azaban alima. Sai ki zo ki hana mu'minin shiga aljanna in har kin isa. Kuma a cikin bayanta take cewa menene ana menene ma wannan addini da ake ba ku tsoro da ita. Ni fa ina son sanar da ku cewa wannan addinin da ake ba ku tsoro da shi, wannan laws din da ake fitar muku, maku ake ba wa wannan laws din, because akwai waɗanda su laws din nan does not apply to them. Ko mai ce muku addini kaza, tabbas addini ne, kuma insha Allah ta'ala cikin sa zamu mutu, a cikin sunnan manzo Allah zamu mutu, a cikin bin Allah zamu mutu. In har ke kin isa wannan kidan da ke fitar da shi na bokarriya kuma bokarewa, ki fito a cikin social media ki ce Allah ya karɓar ranki a cikin sa ke ma. In har kin isa insha Allah ta'ala sai mu mutu a cikin addinin musulunci, kuma wajen bin sunnan manzo Allah, wajen yaɗa sunnan manzo Allah, kuma wajen taimakon sunnan manzo Allah sun san akan shi zamu mutu. In har ke kin isa ki ce ba za ki mutu ki ce ke kina so ki mutu a cikin wannan aqidan naki na bokarriya me koma menene ma ki kira shi ma oho, ki yi alƙawari cewa akan shi ke so ki mutu in har kin isa. To duk sun da ke saki bidiyo akan taɓa mutunci musulunci, wallahi sai mun fito, sai na fito na saki maki bidiyo, sai dai idan ban ji shi ba ko kuma ban gani ba. Kuma take magana kan wani Sunusi Lamido Sunusi ya ce duk waye menene yake ya ma yaran shi, wai duk wanda ya fito mare su mare ta kaza. Kwanakin baba Sunusi Lamido Sunusi bane yace idan aka mare ki miji ki kirama. Wannan alama ya nuna cewa shi na shi ƴaƴan shi mata babu dan buru uban namiji da ya isa ya bulakanta ƴaƴan shi. Ni nan da nake ina nan, ni nan da yake gani nan ban ma wani Sunusi Lamido ba, ban taba ganin shi ba, kuma na ma burin ma in gan shi ba, na fata ma in gan shi, saboda ni ko na gan shi ba abin da zai ma ni a rayuwa na, ba abin da zai mu. Wanda nake fatan ganin shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunusi Lamido Sunusi ba turo mu mi koyi da shi ba, ba mu san shi ba, ban taba ganin shi ba, wanda ma ya san wanda ya san shi ma ban san shi ba. Ni hada mu da Sunusi Lamido Sunusi, mu dai annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana a cikin umarnin da Allah subhanahu wataala ya bashi, yake cewa wa ati'ina Allah wa ati'ina Rasul. Ya ku mata ku yi ma Allah biyayya da kuma manzansa biyayya. Kin zo kina wani cewa wai kaza Sunusi Lamido Sunusi, mun san shi ne,
me haɗa mu da shi da ake ce ai koyi da shi saboda maganar shi ta burge ki to mu kuma bai burge mu ba bai burge mu ba maganar shi ta sa'a mu Qur'an ta sa'a mu sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam can da yawon ki ke kuma daga cikin maganar da take faɗi jama'a take cewa wai canzawa yanzu duniya tana canzawa kaza kaza ga Saudiya ma ta canza ta koma tana jin music ta koma tana jin tana bude club ta bude bikini kaza kaza wai mutuwa tashi yanzu akwai ana jin music a Saudi Arabia, akwai clubs, ana concert na waƙoƙi, da ana yi ba a yi. Matan su da ba sa driving, yanzu ku je ku duba ku ga matan su suna driving. To in Saudi Arabia da kanta ma tana canzawa, waɗanda suka kawo muku wannan addini kuma su ga sunan suna canzawa. Ba a shan giya a Saudi Arabia, amma yanzu ana sai da giya, akwai designated wuraren da ake sai da giya. To yanzu a Saudi Arabia akwai beach inda ma ake kiranta bikini beach, wanda zaka saka bikini kuma ana bari yanzu tourist suna shiga ƙasan. Wannan irin wannan fatawan da ke kawo anan shi ake cewa hawkalization. Akwai malamin fiqh yake cewa wa tamsul basira da dodewan kwakwalwa, to shine ya sami ki anan. Da a ce kin san ma'anan wannan abin da Saudiyan take gabatarwa na bude club kaza kaza, to da ke da kanki sai kin zo na kina kuka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a illa ala ashrarin nas. Ya ba da taba tashi ba sai akan yan iskan mutane. To su ne suka fara bayyana yanzu. Kuma dama annabi ya ce duniya ba ta taba tashi ba sai akan yan iskan mutane. To su ne suka fara bayyana yanzu. Da yake cewa wai ga music kaza kaza, annabi ma ya faɗa cikin hadisi cewa kunnin da take jin waka ba abin da yafi dacewa da ita kamar ruwan dalma na ranar alkiyama. Kina nan kina cewa wai sun bude club, wato wannan shine ke nuna cewa suna akan gaskiya kenan, saboda club din da suke budewa to mu ma mun bokare musu wannan abin da suke yi. Inda wannan kalmar da yake faɗi na bokarewa, to yanzu mu kuma mun amfani shi mun bokare musu, kima mun bokare ma tunaninki da kuma fatawarki, ba za mu karba ba, ghayr maqbul, ba za mu karbe shi ba, mu mun bokare mu wannan fatawanki. Ki sani jama'a, abin da kamata ku gane anan, wannan yarinya tana karkatar da kwakwalen mata, kuma tabbas an samu mutane suke binta. Insha Allah ta'ala matukar muna da ranmu da ƙurashen mu da ƙarfin mu, wallahi sai da idan bamu gan bidiyon guda ɗaya naki ba wanda ke nema ki karkatar da kwakwalen al'umma, amma matukar na gani wallahi sai na magana akai. Saboda menene abin da ake cewa jama'atu izalatul bid'a, kawar da bid'a wayan qamatu sunna da kuma raya sunna, shi zamu yi a nan wajen. Ba mu taɓa kyale ki magana ɗaya ba, ba za mu taɓa barin ki batar da kwakwalen mata ba, kowace iri ce, sai da idan ba mu raye a duniyar nan. Kuma daga ciki take magana wai gashi na fara sayar da giya, ana shan giya a Saudiya. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Canzawa ba a shan giya a Saudi Arabia, amma yanzu ana sayar da giya, akwai designated wuraren da ake sayar da giya. To ke lubuna macika ko mai sunanki, bude kunnen ki ji da kyau. Hadisi ya zo akan wannan magana ke cewa giya, annabi ke cewa kullu muskarin haram, duk wani abin da ke bugar da mutum haramun ne, kowace iri ce. Kai ko da zaka siye fura yau ka bar shi ya kwana da niyyar kana so ka sha shi ya bugar da kai, ka bar shi sati daya sai ka zo ka dama shi ka sha, ya zama haramun. Kai wani hadisi ma annabi ke cewa kullu muskarin haramun, duk wani abin da ke bugar da mutum haramun ne. Wa inna Allah ahida liman yashrabul muskar, Allah subhanahu wataala yayi alƙawari ga duk mutum da ke shan wani abin da ke bugar da shi, an yusqihi min dinatin khabal, ya sha da shi daga dinatin khabal. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su mamaki, qalu sai suka ce ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma dinatin khabal, menene kuma dinatin khabal? Qala annabi sai ce irqu ahlin nari, wani jijiya ne wanda ake shayar da yan wuta da shi, aw asarati ahlin nar, kuma wani wajen da ake taso ma yan wuta juice din su, shine ake cewa dinatin khabal. Imam Muslim da kuma Nasa'i sun rawaito wannan hadisin. Kina nan kina bada fatawi ga Saudiya sun fara sayar da giya, shikenan kaza kaza. Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Tir da irin wannan fatawanki da kuma irin wannan tunaninki da kwakwalwanki, wallahi tir da shi. Kuma take magana kan a tashi a nemi ilimi. Ku nemi ilimi da kanku. Duniya yanzu ya riga da ya waye, za ku samu ilimin nan da kanku, a ko ina za ku nemi information, za ku sani. To kin ga yanzu wannan abun ya faɗo kanki kenan, yanzu ya koma kanki. Ke yanzu zai kamata ki tashi ki dinga neman ilimi, saboda yanzu baki da ilimi. Wallahi baki da ilimi, dan da kina da ilimi na tabbatar baki taɓa ki irin wannan maganganun ba. Baki taɓa fitowa ki wannan maganganun ba. Amma ke yanzu kin zo kina cewa wai a fito da giya kaza a dinga sha da sauransu. Kuma daga cikin maganar da take jama'a ke cewa wai Allah ya ce tashin taimake ka. Allah ma ya ce tashin taimake ka. Da ina ta ji maganganun na bakin mutane, dan Allah wani ya aiko mu da message ko kuma ta comment, ina Allah ya ce wannan kalman, wai Allah ya ce tashin taimake ka. Ina Allah ya ce wannan kalma cikin Alqur'ani ko kuma cikin hadisin Qudusi, ina Allah ya faɗi wannan magana. Yanzu nan kin ga kin ma Allah ƙarya. wa man adlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a
ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Wane ne yafi zalunci sama da mutum da yake kirkirowa Allah ƙarya kuma yana kira zuwa ga musulunci? Allah baya taba shirar da mutum azzalimi. Kuna ma Allah ƙarya ku ce wai Allah ya ce tashin tamke ka. Ina Allah ya faɗi wannan kalman? Amma kun zo kuna ma Allah ƙarya wai Allah ya ce tashin tamke ka. Ina Allah ya faɗi wannan kalman? Sai kuma abu na gaba tana zagi har da cewa malaman ku sun cuce ku, malaman ku suna karkatar da ku. Su kansu da suke wannan ba da dokokin suke wannan preaching din ba sa following abin da suke preaching saboda tsanancin yayi yawa. Tabbas alhamdulillah malaman mu su ne suke nuna mana hanyar mu bi Allah. Idan muka bi Allah za mu shirya, idan muka bi hanyar shidan tabbas za mu bata. Dama Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani malaman masu kashi biyu, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Akwai masu son duniya akwai kuma masu son lahira. Saboda haka mu wanda suke son lahira su ne asalin malaman namu, wanda kuma suke son duniya wanda za a ba su kuɗi su zo su cinda wata fatawa Allah ya ce kaza sai su karkatar da magana. To dama wannan ba mu san da su ba. In su ne malaman ki to can tare da ku sai ku tafi, amma mu malaman mu su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Su ne wanda mu Allah muka sani cewa su ne malaman mu. Kuma daga gaba kuma take magana cewa yarinyar sarkin Dubai mai suna menene ma wai ta saki mijinta kaza kaza. Kwanan nan yar sarkin Dubai Sheikha Mahra ta saki mijinta a social media, saki uku ta yi mishi. Shi yasa nace ki tashi ki nemi ilimi, saboda da kina da ilimin addini da baki to kina maganganun ba. Allah ma cikin Qur'ani yake cewa wa idza talaqtumun nisa, idan za ku saki mataye to kaga anan kenan fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, yanin kin canza magana ko kuma su sun canza maganar su. Idan a can wajen su suke saki mata yake saki to kinga sun samu alqur'ani. Kuma wannan dama wasu malamai su ce wa likulli qawmin sunnatun wa imamuha, kowace mutane suna da sunnan su kuma da shugaban su, can ka'idan su ne. Amma mu anan mun san ga abin da Qur'ani ya faɗi kuma ba za mu taɓa saba ma alqur'ani ba. Ke idan ke kike saki mijinki to wallahi alhamdu sai ku tafi can da dokokin ku, amma mu mun san abin da musulunci ya faɗi mana shine namiji ne ke sakin mace. Idan mace ta ce ta saki mijinta ba ta sako ba, bai sako ba, ƙarya ne, wannan ya saba alqur'ani. Mu kuma karantawa alqur'ani da kuma sunna muke bi, wannan shine ki san da wannan. Daga cikin magana da take faɗi wai masu kuɗi wai dokokin addini does not apply to them. Wannan laws din da ake fitar muku maku ake bawa wannan laws din, because akwai waɗanda su laws din nan does not apply to them. Shi yasa nake ce muku kuɗi da status da suna yana da amfani, saboda wallahi duk waɗannan abubuwan da ake yi masu kuɗi ba it doesn't apply to them. Na abin da shafi dokokin addini su ba ruwan shi da shi, ba ruwan su da shi saboda suna da kuɗi. Lallai wa menene ma wal jununu fununu, hauka mataki ne. Tabbas hauka mataki ne. To barki ji sabon manzo Allah suna zo ne, annabi Muhammad sai zo ya ce sabbai suka zo suka ce manzo Allah ya rasulullah ذهب أهل الدثور بالحجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. daga can ƙarshen hadisi annabi sai ce zalika fadlullahi yuti man sha. Sabbai suka zo ya maiki Allah masu kuɗi fa sun tafi da lada fa, suna yin sallah kamar da muke, suna yin azumi kamar da muke, kuma suna ba da sadaka da mafificin dukiyarsu. Annabi daga can ƙarshen annabi sai ce to ko kuma ba za ku so in ba ku abin da za ku je ku yi ba. Annabi ya ba su, daga baya masu kuɗi ma suka ɗauka sai suka ƙara kai ƙara wajen manzo Allah ne ce zalika fadlullahi yuti man yasha. Ki gane cewa shi kuɗi da yake gani, kuɗin da yake magana wai shi ke sa mutum wayewa, ƙarya ne wallahi da masu kuɗi wasu za su amfani da kuɗin da Allah ya ba su. Kuɗi yana kai mutum ma aljanna, ƙarshen ta ma kenan. Kuɗi yana kai mutum aljanna kamar da muka ji a wannan hadisin. Kuɗi na kai mutum aljanna. Kai wani mai kuɗin Allah ma zai ba shi kuɗin yana cin rabonsa ne na duniya, yana cin rabonsa na lahira. A nan gidan duniya in gama cin kuɗinsa, lahira kuma na zuwa wuta zai shiga. Wani mai kuɗin kuma Allah ya bashi duniyan da kuɗin zai bota ma Allah, yayi sadaka, ya gina makarantu da masallaci, kuma ya je can kuma ya samu abin ma da ya fi abin da ya samu a gidan duniya. Wani talakan kuma Allah ya ce shi talaka nan gidan duniya ya bota ma Allah, ya tafi wajen Allah ya shiga cikin rahama. Wani talakan kuma Allah ya sa ma Allah nan gidan duniya ya ci wahala duniya, lahira ma ya ci wahala kuma ya ci bugu. Kina cewa wai masu kuɗi dokokin addini does not apply to them. Wallahi ƙarya ne. Wasu kenan, wasu irinki kenan, yawa irinki da kuma masu nan irinki su ne addini does not apply to them. Amma wanda mu muka sani wasu addini apply to them, dokokin addini apply to them. Saboda haka ki gyara tunaninki. Daga ƙarshe magana take cewa wai religion is a personal thing. Wai religion is a personal thing. Ma yanzu religion is almost like a personal thing. It's not something that ma wai zaka dinga nuna wa mutane. Wai addini da shi gani yanzu wani abu ne na karan kan mutum wanda ba sai ya dinga nuna ma jama'a ba. Ma'ana wani abu ne kamar singulatin cikin riganka
wanda zaka dora babbar riga a ciki sai daga kai in ka shiga daki sai ka cire babbar riganka zaka dinga ganin singlet ɗinka to haka wai take so addini ya kasance ba su ka nuna mu duniya ba idan ka je wani waje aka tambaye ka me sunanka idan sunanka Abdullahi ne to aka tambaye ka sai ka karkata kada ka ce sunanka Abdullahi kenan abin da take nufi kenan shi yasa take nufin da wai addini ba is a personal thing insha Allah ta'ala ko ina muke a duniya malam sai mu nuna kanmu kai ni karan kaina ma da nake miki wa'azi ko ina ma nake a duniya nan ba ma kiya bukata ki tambaye ni me addini na ma ba kiya bukata kuma ba kiya ma bukata ki tambaye addini me aqida na ma kina kallona daga sama har ƙasa kina kallo na daga sama har ƙasa kin san addini na kuma kin san ma aqida na ko ban bude maki baki ma na ce ga aqida na ko kuma ga addini ke kan ki sani saboda mu addini applies to all to us wherever we are addini applies to all and inshallah ta'ala we shall die in this religion inshallah ta'ala we shall be raised in this religion and inshallah ta'ala we shall revive the sunnah of our beloved prophet sallallahu alaihi wasallam that is Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. In another ayah Allah subhanahu wa ta'ala say سيماهم في وجوههم من عثر السجود. Kina nan kina wautar da kanki da suna wai level na machika rubbishization. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.